wato ɗan uwa, na so in ƙara yin amfani da wannan dama ƙara kira gare ku akan wato ƙara kulawa da muhimmancin addu'a. Ƙara kulawa da muhimmancin addu'a. Akwai bawan Allah da ya rubuta wani abu a Facebook, mutane suka ta yadawa suna ta turo mun, ya ce a isar mun, ko da ni ba zan gani ba, cewa ya yi amfani da irin addu'a nan da na faɗa kuma ya ga Allah ya yi masa abin mamaki. Ya ce ya je airport kan yana tsammani zai tafi umra, wanda ya riga ya sai tiket ɗinsa amma kuma bai samu biza ba, saboda haka sai ya tafi airport har ranar da zai tashi. To sai ga cewa in yayi haka zai yi asarar kuɗi mai yawa idan bai samu tafiya ba, gashi ba biza ba zai iya tafiya ba. Sai kuma irin yin wannan addu'ar da ni na ce na yi lokacin da na shiga matsi. amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. Ni kawai na yi amfani da sigar yadda ayar take ne, sai na mai da ita addu'a da na shiga matsi. Kuma har yanzu nan koyaushe na shiga matsi na roƙi Allah da irin wannan ko wani salon wanda yake cikin alkur'ani, Allah yana amsa mu. Allah ya ce an man yujibul mutarra idza da'a, ni kuma sai na ce ya man yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su, ni ma sai na ce wa yakshifu su. Sai na ce inni mutarrun wa qad da'awtuka fa ajibni. Na shiga matsi kuma kai ne mai cire mutum a cikin matsi, na roƙe ka cire ni. Wato shine sai yake cewa kowa an riga an gama bashi komai, an yi kusa a rufe counter, da yasa a rufe ce saura minti 4 yana yin wannan tare da yaƙini, kawai sai ga bizarsa ta fito ta email, sai je mika musu aka bashi tiket ya tafi umra. Shine ya rubuto daga wurin umra cewa a gaya mu. Wannan ba wani za a faɗa ba, a faɗa wa dukkan musulmi ne cewa ƙofar Allah a buɗe take, kuma Allah da gaske ke yi. Wallahi duk mutumin da ya shiga damuwa ya roƙi Allah, Allah ya ce a gaya muku ne cewa ku roƙe shi zai ba ku. Waɗansu daga cikin mutane har yanzu ba su da yaƙini akan Allah da gaske ke yi. Idan kaga ka roƙi Allah, Allah bai baka ba, to ka binciki kanka ne akan ɗaya daga cikin uku. Na farko, ko dai baka cancanta Allah ya baka ba. Akwai waɗanda ba su san da Allah ba sai lokacin da suka ga sun shiga damuwa. Shi kuma Allah sai wanda ya san shi a koyaushe, shine yanzu ma in ya zo sai karɓa masa. Inna ma ya taqabbalu Allah min al-muttaqin. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. In kana cikin jin daɗi ma ka tuna Allah, to in ka zo matsali sai ya tuna ka. Don haka abu na farko shine idan dama baka da nagarta, yadda da baka gane Allah yana da muhimmanci a wurinka ba, shi amfaninsa a wurinka in kana da matsala ya cire ka, in kana cikin zaman lafiya kuma wannan naka ne. To wannan in ka shiga matsalar ka, Allah zai ce ka karata. Dama ai kai ka san da ka samu baka gode mun ba, to yanzu ma da ka rasa shike ne ka je ka newa inda ka samu wancan, yanzu ma ka rasa, yanzu ma ka samu a maka. Allah yana iya maka haka. Abu na biyu da zai iya hana ka Allah ya karba maka shine akwai haram a cikinka, akwai haram a saye a jikinka. Kai kana cikin haram kuma ka sa haram a cikinka, ka sa haram ya kewaye ka, abun hawanka, gidanka, matarka ma da kudin haram ka auro ta ala. ‘Ya'yanka kana ci da su da haram, kai ka cika cikinka da haram, ka sa tufafin haram, kana hawa mota haram, kana mu'amala da haram. Allah ya ce baya so kar haram ya shigo jikinka. To in kana addu'a, Allah yana so ya ga tsarkinka kai da zai baka. Amma tun da ba za ka iya haƙuri ya baka da kansa, ba za ka iya ɗebowa ta haram, to wannan ɗin ma ka kwato. Na fata kun gane hikimar Allah.
ai lokacin da ka zo cin abinci baka bukatar nasa, ya ce je ka ɗiba a nan, ka ce ni a nan zan ɗiba. To yanzu ma in kana da bukata karka neme shi. Duk wanda yake so Allah ya rinka sauraron addu'arsa to ya ci halal. Yana ɗaya daga cikin abin da muka rasa a wannan zamanin, ya zama wani abu mai wahala ne. Wai sai an yi wa mutum wa'azi wai akan karkace haram. Me za ka yi da haram? Wallahi yana daga cikin abin da ni a fahimta ta bai kai sai an maka wa'azi akai ba, dai kana da hankali, kana da hankalinka, saboda ubangiji in ka yarda da shi ya sa komi in abundance na halal da kowa zai iya samu, ba sai mun yi fada akai ba, ba sai an yi warwaso ba, kuma ba sai ka taba na wani ba. Sannan na sha fada, na sha maimaitawa cewa duk wanda kaga ya nemi haram ya samu, to inda ya nema ta halal ma dama zai samu. To me yasa zaka yi haram ne? In kaga kuma ka nema baka samu ba, to inda haram din ka je ma dama ba za ka samu ba. Sai ka nema ta haram, ta halal sai ka rasa, sai ka ce to ai babu, sai ka ce bari ka nema ta haram. Kana zuwa ka ɗauka, Allah ya jinkirta ne, nan dama ba zai baka ba sai gobe. Kai kuma goben sai ka kasa hakuri, sai ka je can ka samo. Wallahi da ka hakura a goben da na halal din ya zo. Ai akwai mutane da yawa da za su je fashi sai a kashe su ba samu sun yi fashin ba. Ai akwai wanda zai je sata kuma ba zai samu ba. Ai akwai wanda zai yi ya zama yahoo boy yayi waye kuma sai a kama shi. Ashe ba kowace haram ne dama ake samu ba. To duk wanda kaga ya samun nan dama Allah ya rubuta zai iya samu, to ko da ta halal je zai samu, shi kuma sai zo ta haram. Shi Allah ko ta haram ka zo sai ya ga dama ya baka. To ka ce ta haram kake so, in ya ga dama manna sha'u sai ya baka, amma sai ya kona ka kuma. Haɗamar mutane ta yi yawa, shi yasa yawan mutane in sun roƙa Allah ba zai saurare su ba wallahi. Saboda wani ya wuce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da bakin shi cewa wannan mutum ga tauhidi, ga tsananin wahala, ga halin tasku, ga shi ne asalin muddar din. Tufafinsa ya ga yayi futu-futu, kansa ko tsifa bai samu yayi ba, kuma ya daga hannunsa, kuma yana cikin tafiya, duk wahala ta taru a kansa, amma Allah ce ba ruwansa da shi, ta addu'a ba za a karba ba. Kuma ya daga hannunsa sama, ya rabbi ya rabbi, kaga bai kira sunan kowa ba sai Allah, amma Allah ya ki karba saboda ya ci haram. To galibin mutane abin da yake sa kenan in su roƙa ba za a ba su ba. Amma na rantse muku da Allah, ubangijin gaskiya, ka samu yaƙini da Allah, ka yi nagarta daidai gwargwado, ka ci halal, ka roƙi Allah, na rantse da ubangiji na tsaya baka. Shala ba marwaci bane, saboda me abu. To in kaga mutane sun rasa ɗaya daga cikin waɗannan ne, ko an ƙi bin wannan matakan, ko kuma na ƙarshe shine bai da haƙuri. Shi Allah baya so in kana roƙonsa sai ka roƙe shi da rashin yaƙini, kana gani ka zai ma yi kuwa, ko dai kawai je wajen wane ne. So kana so ka kwatanta kamar zuwa wurin wane ya fi sauƙi, shortcut. Shi Allah ba dole ya yi ba, a'a, shi Allah in za ka zo wurinsa kai tsaye kaɗai, wane sai dai zama maka sababi. Amma in ka allaka zuciyarka akan wane ne zai maka, daga baya ka yi addu'a, ka je daga baya ka bi da addu'a, to Allah ba zai saurare ka ba. Ka yi addu'a dai daga baya ka bi sababi. Ina fata kuna fahimtar abu. Sa'an nan kuma rashin yaƙini, lokacin da kake roƙo kana gani kamar irin baka da tabbas da kanka ba, ka yadda da kanka ba. Shi ma Allah baya son irin wannan. In za ka yi kai da gaske, zama da kai da shi ne kawai. Allah a ban, kuma ka matsa cewa ya baka, kuma kana ji a ranka cewa wallahi sai ya ban, to zai baka. Shi Allah yana so ne fa, shi ba a ta zuwa a zo, tunda yana da shi ba karewa zai ba, yana ta so a zo a karba. Akwai wanda ya taba kawowa ne sai Allah ya ce ha ku dakata, a kula yayi yawa, amma inda kuma yan fado ma inda Allah ba, na wurin Allah zai rage har ku mutu ba ku bar sauran ya kona shi a banza. Ku ne ba ku iya cinye arzikin Allah ba, wallahi ba za a iya cinye arzikin Allah ba. To duk mutanen da ku kansu ga wasu yayi yawa, ku kansu ga Allah yayi kaɗan, to Allah ba zai saurare su ba, sai ce ku je can a muku. Duk maganganu nan da kuka gado muke ta yi akan mutane suna yawan kuka da yawan wane ne, wallahi ina rantse muku da ubangiji na,
da a ce dukkanmu a ƙasa ko a ina za mu koma mu riƙa roƙon Allah sai Allah ya sa an bamu don dole, kuma duk wani abin da wani ya so ya mana ya tsananta mana na rayuwa wallahi ba zai iya ba, saboda mu candidates in Allah ne, sai Allah ya ajiye mu ya ce wane in ba za ka iya ba ko ka basu ko in cire ka, wallahi sai Allah ya cire shi. Amma tun da mutane sun ce za su nema da kansu, to Allah ya bar mu ne aje a neman. Wanda suke addu'a ɗai din nan Allah ya da su Allah zai rika san musu, sauran kuma su je su yi su ta jira har sai lokacin da ta gyaru. Ni kuma wallahi ban garan da za ta gyaru ba, ni ban hango gyaruwan nan ba. Allah ya kyautata mana.